Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel mai suna Ƙurya TV. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Sunana Hauwa Muhammad Sani, inda zan ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ba Zan Bar Shi Ba, kashi na 4. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji cewa Inna ta washe baki, ta ja hannun Rayyana ta ce, zo ki raka ni 'yar albarka, ba zan bar ki a nan ba, don tun da ya yi niyya zan iya dawowa na samu ya tafi da ke ne kawai. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Ko meye dalilin hakan da ya yi ne? Oho, nan dai Inna ta ja ta suka tafi ciki don ɗauko mayafinta. Har ya ja mota Inna bata bar mitar da take ba. Hakan ya sa Nasir sam ya manta da zancen kai wa umman shi Rayyana kamar yadda ta buƙata. Tafiya suka yi ba mai wani nisa sosai ba, domin daga Kano zuwa ƙauyensu awa 2 ne, sai dai tun lokacin da suka kama hanya Rayyana ke ta zub da ƙwalla a ɓoye har suka isa. A bakin shiga gari ta ce da Nasir ya tsaya a nan. Ya juya ya kalle ta ya ce, garin naku ba a shiga da mota ne? Rayyana ta daure ta ce, ana shiga da ita amma ku sauke ni kawai, na gode. Zan iya ƙarasawa da kaina. Inna ta yo waje da ido ta ce, yo Rayyana, ai ni 'yan uwan naki nake son gani, ko zan samu su min alfarmar bar mini ke. Shiru Rayyana ta yi, hawaye suka shiga silalowa a hankali kan kumatunta. Inna ta saki baki tana kallonta. Can ta ce, Rayyana, ko ba kya son komawa guna ne? Da sauri ta girgiza kanta, muryarta na rawa ta ce, Inna, ni ba ni da kowa, duk sun rasu. Inna ta rabka salati da ƙarfi ta fashe da kuka tana cewa, wayyo ni Hajara, wayyo ni. Nasir dai ya yi shiru yana kallon Rayyana, amma ya kasa yarda da abin da ta ce. Inna ta ci kukanta ta ƙoshi. Rayyana na taya ta kamar a lokacin aka yi mutuwar. Daga ƙarshe ta face majina cikin kuka ta ce, Allah ya yi musu rahama, wayyo ni rayuwa. Da ƙyar Nasir ya iya buɗe baki ya ce Allah ya ji kansu, ba don ya yarda ba, gani yake kamar ƙarya ta yi musu. Cikin muryar kuka Inna ta ce, to Nasir, mu je mu ga mai garin nasu, domin haƙƙi ne a kansa ya san Rayyana za ta zauna a gunmu ko? Nasir ya yaɗa mata kai kawai, ya tada motar ya shiga tafiya a hankali. Rayyana na nuna mai hanya har suka isa ƙofar mai gari. Cikin girmamawa aka tarbe su. Mai gari ya yi mamakin ganin Rayyana, ya shiga tambayar ta daga ina take. Nan Nasir ya ɗan ji dama-dama ganin mai gari ya santa. Bayan an gama gaggaisawa, Nasir ya zayyano abin da ke tafe da su yana kallon Rayyana. Mai gari bai musa musu ba, ya amince da abin da suka buƙata, ya ɗora da cewa su yi ƙoƙarin ganin sun riƙe ta amana, don marainiya ce. Sun sami labarin rasuwar mahaifinta. Inna ta ce, ka ji ka da wata magana, ka san wace ce ni kuwa? Miƙewa ta yi tana washe baki tana kallon Rayyana ta ce, tashi mu je, jikata, Allah zai taya ni riƙo. Bayan sun koma gida da kwana 2, Inna ta fito cikin shirinta. Rayyana ma da ke shirye cikin wani atamfa da aka ɗinko mata da hijab jiya ta ce, to Rayyana, je ki sanar da Huraira mu za mu fita. Rayyana ta nufi ɗakin Huraira. Daidai nan Man ya shigo falon yana waya, murmushi ɗauke a leɓensa. Inna ta washe haƙora ta ce, Allahu Akbar, sannu da zuwa ɗan albarka. Dama kamar ka san neman wanda zai kai mu anguwa nake, sai gashi Allah ya jefo min kai. Ya katse wayar da yake yana kallonta ya ce, kai Inna, ina za ki cikin ranan nan? Inna ta ce, yo ni rana da yana gasa mutum da bai gashe ni ba, ka san irin wahalar da na sha gidan mijina kuwa? Ya taɓa baki ya juya ya fita ya ce, ina jiran ki a waje. Ta ce, to yanzu za mu fito. Tare Inna suka fito da Rayyana, yana jingine jikin motar, yana jiranta don duk a tunaninsa ita da babar Huraira za su fita. Suna ƙarasowa gun motar sai ya zaro ido yana kallon Inna ya ce, wai ke da wa za ku fita? Inna ta ce, yo Rayyana mana.
ya kuma zaro ido kamar wanda ya ji abin tsoro. Cikin shan toka ya ce, ni fa gaskiya ba za ta shiga min mota ba. Maganar gaskiya kenan. Idan dai ke kaɗai ce to, mu je. Inna ta tsuke fuska tana huci ta ce, yo na ga ja'irin yaro. Kai baka san tafiyar tata bace ma gaba ɗaya? Zuwa fa zan yi da ita cikin dangi ta san kowa, kowa ya santa. Girgiza kai yayi yana masu wani irin kallo ya ce, to ba da mota ta ba, ki kira Nasir da ya yi maki hanyar ta ya kai ku. Inna ta fashe da kuka tana girgiza kai ta ce, ni ban san me yasa ba, ban dace da jikoki ba a rayuwa, duk sun raina ni, uwa ba ni na haifi ubansu ba. Muhammad ya girgiza kai yana kallon Inna ya ce, bari to in kira wani ya kai ku. Inna kin ga fa sauri nake. Inna ta haɗe rai ta ce, a'a sai dai ka kira ubanka Kabiru ya kai mu. Idan ba shi ba kam, Alkur'an babu motar shegen da zan shiga. Muhammad ya furzar da iska ya juya yana kallon Rayyana ya ce, ke shiga mu je. Inna ta yi murmushi ta ce, shiga Rayyana. Kasa shiga motar Rayyana ta yi fuskar ta a ɗaure, har sai da Inna ta ce, ki shiga na ce mana, sannan ta shiga. Inna ma ta shiga motar tana goge ɗan ƙwallon idonta tana murmushi. Sai da suka hau babban titi sannan Muhammad ya dake ya ce, ina muka nufa? Inna ta ce, a'a, wai da gidan su Murja za ka fara kai mu, daga can sai gidan su Fati, daga gidan su Fati sai ka kai mu gidan Bari'a, daga can sai mu garzaya gidan ƙawata Hajiya Laure, in mun fito sai mu shiga gidan su Audi. To ba wani daɗewa za mu yi a can ba, muna fitowa sai ka garzayo da mu gidan su Alhaji Bukar. To daga gidan Alhaji Bukar sai ka kai ni gidan Tanko, ina son ganin sa. Idan mun fito sai ka kai mu gidanku, daga gidanku kuma sai ka dawo da mu gida kawai don ni ban fiye son yawon gidajen mutane ba. Murmushi kawai yayi yana shafa sajen fuskarsa bai ce mata komai ba. Sai da ya kai su duk gidajen da Inna ta lissafa sannan ya kai su gidansu, wato family house. Ɓangaren Hajiyar Firiti suka fara zuwa, sannan ɓangaren su Hajiyar Nasir, wacce ta tarbe su cikin fara'a da murna ba kamar Hajiyar Firiti da ta kama kallon Rayyana a yatsuna ba. Haka ɗayan ɓangaren da girmamawa suka tarbi Inna, yayin da suke kallon Rayyana ba yabo ba fallasa. Nan Inna ta bar Rayyana, amma a ɓangaren su Hajiya Nasir a cewar ta yi musu yini. Saliha sai janta take a jiki saboda yarinyar tana da son mutane sosai ba kamar sauran yaran gidan ba. Hakan ya sa Rayyana ta ɗan saki jikinta da Saliha, amma tana jan Rayyana da fira, inda cikin firar take ta bata labarin rayuwarsu ta sukul. Ita dai Rayyana sauraron ta kawai take, ba sai dai idan ta ji abin dariya ta yi ɗan guntun murmushinta. Saliha ta ce, wai ni kam Rayyana kin bar ni kaɗai ke ta zuba kamar parrot, ba kuwa zan yadda ba, don ke ma sai kin ba ni naki labarin makaranta. Ɗan guntun murmushi Rayyana ta yi sannan ta ce, ai ni ban yi secondary school ba ma bare zancen boarding school. Zaro ido Saliha ta yi ta ce, ke dai ba kya son bani labari ne? A sanyaye Rayyana ta ce, da gaske nake wallahi. Saliha ta kalle ta ta ce, me yasa? Gashi da alama za ki kai SS2 ko SS3 inda kin ci gaba. Babbana ne baya iya ɗaukan nauyin karatuna. Ta yi magana cike da ƙwalla a idonta kan tuna babbanta da ta yi. Saliha ta yi shiru tana kallonta, sai duk ta ji ba daɗi ta ce, to yanzu idan kika samu dama kina so ki ci gaba da karatu? Girgiza kanta ta yi tare da share hawayenta, sannan ta ce, ai lokaci ya ƙure min. Lokaci bai ƙure miki ba Rayyana, kina da lokaci har yanzu. Yanzu ba wannan ne burina ba, sai nan gaba kaɗan tukun. Yar dariya Saliha ta yi ta ce, Rayyana har wani buri kike da shi yanzu da ya wuce karatu? Sai dai idan karatun ne ba kya so. Kallonta kawai Rayyana ta yi, yayin da idanunta suka sake cikowa da ƙwalla. Ta kau da kanta gefe ba tare da ta ce da ita komai ba. Ƙofa suka ga an turo, Saliha ta tashi ta je ta karɓi tiran abincin da ke hannun ummanta. Hajiya ta bata tare da kama kunnenta ta murɗe, ta ce, kina nan kin cika ta da baƙin surutun nan naki,
ko ki tunanin ɗebo muku abinci ma baki yi ba. Dariya Saliha ta yi. Dariya Saliha ke yi mai haɗe da jin ciwo ta ce, wash, Umma Allah ina da niyyar tashi na ɗebo mana abinci, sai gashi kin shigo mana da shi. Ta sake mata kunnen tare da faɗin, oya ki zuba muku abincin ku ci, ina so za mu ɗan fita ne zuwa anjima. To Umma. Nan Hajiya ta fita, Saliha ta zuba masa abinci a plate ɗaya suka fara ci, sai dai basu wani ci sosai ba. Rayyana ta ce ya ishe ta, saboda dama kafin su fito ta ci abinci. Sai bayan sallar la'asar suka fita wani ƙatoton mall suka je. Hajiya ta ce da Rayyana ta ɗauki duk abin da take so. Rayyana bata iya ɗaukan komai ba, sai Saliha ce ta shiga ɗaukan mata kayan sawa kamar su Arabian gown da turarurruka designers da kuma kayan kwalliya. Bayan sun gama siye-siyen su ne suka maida Rayyana gida da kayanta niƙi-niƙi waɗanda Saliha ta kwasan mata. Inna sai washe haƙora take tana sa ma Hajiya albarka. Bayan sati bakwai Rayyana ce a kicin ta gama wanke kwanuka tana goge kicin. Bayan ta gama ta koma ɗaki. Saliha ce ta shigo gidan ta samu Muhammad shi da Inna sai fira suke. Sai da ta gaishe su sannan ta zauna har Inna na tambayar ta ya mutanen gida. Ta ce duk suna lafiya. Ta ce to, ya na ganki yau ke kaɗai ba abokiyar yawon ki Amira? Tana gida wai yau bata jin fita. Ta ce, ayyo, to ya hajiyarki tana lafiya dai ko? Lafiya ƙalau wallahi, ta ma ce a gaida ke. Ina amsawa, ai yau ta ma kira ni a waya mun gaisa kamar kullum. Inna Rayyana fa. Shiga daga ciki yanzun nan ma ta shiga. Rayyana na zaune tana duba littattafanta na Islamiyya sai ga Saliha ta shigo da sallamarta. Da sakin fuska Rayyana ta tarbe ta nemi guri ta zauna tare da jawo littafan Rayyana na Islamiyya ta ce, ke yau fa Alhamis ko kin manta? Rayyana ta ce ai ba shirin zuwa makaranta nake yi ba, ina muraja'a ne. Sai gashi na samu kaina da mantuwa da wani gu a cikin littafin Ishmawi, babun salatul janazati, gunda ake cewa sab ai ke ban kai babun ba, wala kaɗan da ya rage. Nan ta ja hannunta tare da faɗin, amma mu je gun Yaya Man ya tuna miki kafin ya fita. Cikin rashin fahimta Rayyana ta ce waye kuma haka? Ba za ki san sunan ba saboda Muhammadu Inna ke kiran shi. Man kuma complete name ɗin shi ne friend ɗinsa suka haɗe, wato Muhammad Aminullah Nasir, shine har mu ƙannensa ke kiransa da shi saboda ko da muka taso mun samu ana kiransa da sunan. Taɓa baki ta yi ba tare da ta ce komai ba. Saliha ta ce mu je ya tuna maki ko? Na fi son na tuna da kaina saboda zan fi riƙe abin da kyau. To amma dai za ki ajiye muraja'an nan har zuwa dare tukun saboda ina son mu je ki raka ni familin mamana. A natse Rayyana ta ware kyawawan idanunta tana kallon Saliha sannan ta ce, ni ɗin nan? Iman, ai unguwar ba nisa daga nan, kuma wake kaɗai na biyo gidan nan wallahi, don haka ki tashi ki shirya mu tafi. Ni fa ban san shiga inda ban sani bane Saliha, ki tafi kawai abinki kin ji ki sai ka ce wacce za a cinye. Dan Allah ni dai tashi ki shirya mu tafi. Ai da sannan ake yin sabo, ba wai zama zaki ta yi ki ce ba kya shiga mutane ba. Turo kofar da aka yi ne ya katse Rayyana da abin da ta yi niyyar faɗa. Saliha ce ta ce yauwa Inna, dan Allah ina son Rayyana za ta raka ni gidan baba. Ma musu Inna ta amince da su tafi. Duk da Rayyana bata so ba amma haka ta haƙura. Saliha ta tasa ta gaba tana mata kwalliya, yayin da ta ce ta rufe idonta har sai an gama kwalliyar ko za ta buɗe. Bayan an gama kwalliyar Rayyana na buɗe idanuwanta ta wani ware su kan tsananin kyan da ta ga ta yi, har ma ta fara shakkun anya ita ce kuwa. Ta ce Saliha, wannan kwalliyar na tafi ina da shi ni kam, rage min ita don wallahi ni ko kwalliya ma ba na yi bare na iya fita da wannan kwalliyar haka. Gaskiya ba abin da zan rage maki, kawai
don baki saba kwalliya bane kika ga kamar tayi yawa, amma daidai take. Da ƙyar Rayyana ta iya yarda aka bar kwalliyar. Saliha ta bata Arabian gown ta saka, ta jawo ƙatoton hijabinta zata zuba. Saliha ta dalla mata harara da wasa tace, meye hakan zan gani? Kin wani zuba hijabi har ƙasa sai kace zaki tafi Islamiyya? Ban gane ba Saliha, to da me kike son na fita? Saliha bata ce mata komai ba sai hijabin ta cire mata ta ɗauko top ɗin gown ta rola mata. Duk da cewa Rayyana ba wata fara bace amma shirin ya matuƙar ɗaukanta, sai dai Fafau tace bata iya fita da shirin sai ta sa hijab. Saliha ta buga ƙasa da sama. A cewarta duba ita ma fa irin shirin ne da ita, amma ina sam Rayyana bata yadda ba. Babu yanda Saliha ta iya da ita, haka ta ƙyale ta da hijab ɗin suka sallami Inna da ke kicin suna wainar fulawa da Baba Huraira. Inna na ganin su ta washe baki tace, masha Allahu. Saliha tace, ku fa ajiye mana namu Inna, dan na san kina iya kwashewa gaba ɗaya ki ba ma yaya. Saliha na kaiwa nan ta ja hannun Rayyana suka fice daga kicin ɗin. Kwance suka tarar da shi a falo idonsa a lumshe kamar mai bacci. Lokaci ɗaya ya buɗe ido yana kallon su. Saliha ta ɗan haɗe rai tace, sai mun dawo yaya. Rayyana kam kau da kai tayi, ita ma fuskarta a ɗaure. Miƙewa yayi zaune da sauri yace, ina zaki? Ɗauke kai tayi tace, gidan fa kaka zamu, kuma Hajiya ta sani. Kallon Rayyana ya tsaya yi da mamaki ganin yanda ta wani haɗe rai. Can ya miƙe ya nufi kicin sai gashi ya fito. Inna na biye da shi a baya tana cewa, lafiya me ya faru? Sai da suka ƙaraso cikin falon sannan ya juya yana kallon Inna da kyau yace, dama tambaya ce zan maki. Wai wannan yarinyar mai aiki ce ko kwa ina kika jajibo ta? Ya faɗi yana nuna Rayyana. Inna ta ja dogon tsaki ta ɓalla masa harara tace, uwarka ce ba mai aiki ba. Wannan tayi maka kama da mai aiki? Haka kawai ka sa ma yarinya ido a gida? Uwar me ta tsare maka? To in kai maye ne sai dai ka ci kanka wallahi. A fusace ya ƙarasa gaban Rayyana yana mata wani mugun kallo, fuskarsa a ɗaure. Ya ɗago fuskarta da kyau yana kallon ta kuma haɗe rai. Ita ma tana kallon sa da manyan idanuwanta. A natse ya fara magana, daga yau, daga this very moment, kika kuma min wani irin kallo a gidan nan, ko kuma kika ganni kika ƙi gaida ni, sai na. Kukan da Inna ta fashe ne yasa ya tura ta da ƙarfi ya juya yana kallon Inna. Kwashe wayoyinsa yayi da ke kan kujera ya juya ya fice daga falon kamar zai tashi sama. Inna ta bisa da ja'irin yaro kawai. Ta ƙaraso gun Rayyana tana matsar ƙwalla tace, kiyi haƙuri kin ji 'yan nan? Tambaɗa yake ji yau shi yasa yayi maki haka, amma ki ƙyale ni da shi, da ubansa ma zan haɗa sa, da ubansa ma zan haɗa sa, ya ja masa kunne ya daina zuwa min gida, don baya tsinana ni da komai dama, sai dai in dafa in basa ya ci ya bar min kwanuka a nan ya ƙara gaba. Rayyana tayi murmushi kawai tace, babu komai Inna. Saliha da ko kaɗan bata ji daɗin abin da yayan nata yayi ma Rayyana ba, ta ja ta a sanyaye suka fice daga falon don zuwa inda za su. Sai da suka fita daga gidan Saliha tace, kiyi haƙuri Rayyana, haka yaya yake wani lokacin. Rayyana tayi murmushi tace, a'a ni ban ji haushi ba wallahi. Saliha tace, yawwa, kuma don Allah ki dinga gaishe sa in kun haɗu. Murmushi kawai Rayyana tayi bata ce komai ba. Saliha tace, ke komai murmushi ba sai ki ce min to ba? Rayyana ta kuma yi mata murmushi tace, to naji Saliha. Saliha tayi dariya tace, yawwa ko ke fa? Washe gari kaf gidan Rayyana ce ta gyare shi har wajen gidan, wato gun faka motoci duk sai da ta share tsaf, ko ina ya haskaka. Sannan ta je kicin don taya Baba Huraira aiki
abinci. Baba Huraira ta ce, a Rayyana yau kin yi aiki da yawa. Je kawai ki yi wanka, kin san yau Juma'a ƙaramin lokaci ne. Rayyana ta ce, a'a babu, bari kawai na taya ki wallahi. Wallahi je ki, ai saura kaɗan na ƙarasa. Tafi ki yi wanka, kin ji 'yar albarka, cewar Baba Huraira kenan. Murmushi kawai Rayyana ta yi ta juya ta fice daga kicin. Wanka ta je ta yi ta shirya cikin riga da siket na atamfa da inna ta yi mata. Suka yi mata kyau kamar ba tashin ƙauye ba, kan yanda suka yi ɗas a jikinta. Ƙur'ani ta ɗauko ta shiga karatun suratul Kahfi a ɗakin da inna ta bata ita kaɗai, duk da ba kwana take ciki ba don tsoro. Tun daga kan gate da Muhammad ya shigo gidan yake ƙare ma ko'ina na gidan kallo, ganin yanda gidan ya yi haske ya yi kyau. Ko'ina neat, ba wai don ba a share gurin ba, a sai don ganin sharar yau ta daban ce da kullum. Faka motar sai ya fito cikin motar cike da tafiyarsa ta ƙasaita, ya isa cikin gidan yana duba agogon hannunsa. Inna ya samu zaune a falo ta miƙe ƙafafu tana tasbihi har yana jin sautin salati na fita a bakinta. Murmushi ya yi haɗe da mata sallama. Ƙin amsawa ta yi, sai ma wani kallon masifa da ta watsa mai ta ce, idan ka san yau ma tambaɗa ce ta kawo ka, fitar min daga gida. Muhammad ya yi murmushi ya ƙaraso cikin falon tare da ajiye leda hannunsa gefenta. Yana kallon ta ya ce, ni abinci na zo ci. Inna bata kula sa ba sai hannu da ta kai tana buɗe ledojin da ya ajiye mata. 'Ya'yan furut ne da gasasshen naman rago, sai gasasshiyar ƙullin hantar rago gefe. Lokaci ɗaya inna ta washe baki ta ce, au, sannu da zuwa mai gida. Allahu ya yi maka albarka ya kuma nuna min aurenka. Daga haka ta ƙwala wa Rayyana kira. Cikin hanzari Rayyana ta fito daga ɗaki, tana ganin Muhammad zaune ta rage saurin da take. Inna na washe baki har lokacin ta ce, zo 'yar albarka ki kai ma Huraira 'ya'yan itacen nan ta yayyanka mana, daga nan ki biyo ma mai gidana da nasa abincin idan an kammala. Rayyana ta ce to, ta karɓi ledar furut wacce sai a sannan ta gaida Muhammad da ke binta da harara tun shigowarta. Ba yabo ba fallasa ya amsa. Rayyana ce ta yanka 'ya'yan furut ɗin da kanta, ta haɗo komai har da abincin Muhammad da inna ta ce, ta kawo ta ajiye ta wuce. Inna sai sa mata albarka take. Inna ta dubi Muhammad washe da baki har lokacin ta ce, ɗan albarkan nan ina son mu yi wata magana da kai a game da yarinyar nan Rayyana. Ashe wai firamare kawai ta yi, sai jiya nake ji a bakin Salaha, shine na ce ka binciko min makaranta mai kyau mai tsada, Kabiru ya biya a sata. In ya so duk safe sai ka riƙa zuwa kana kai min ita, Nasir kuma yana dawo da ita idan an tashi. Wani irin murmushi ya yi da jin zancen inna kamar saɓo, don har ma sai da ya yi istighfari a cikin ransa, haɗe da shafo sajen fuskarsa yana kallon ta har lokacin murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce, to yanzu dai duk yawancin makarantu an fara jarabawar second time, kawai ki bari idan shekara ta zagayo hakan zai fi kyau. Inna ta yi shiru tana kallon sa, sai kuma ta ce, to Muhammadu, idan shekara ta zagayo don Allah kar ka manta da zancen nan, dan dai wallahi ina son na ga Rayyana ta yi karatu kamar kowa. Ga ta da haƙuri sosai in ji Salaha. Ga ta da ƙoƙari sosai in ji Salaha. Ya yi murmushi ya ce, to Allah ya kai mu. Ta ce amin, shi kuma ya ja abinci ya fara ci. Rayyana ce zaune kan kafet ta gama sallah tana addu'o'i. Inna ta shigo ɗakin, kowane hannunta yana ɗauke da plate. Ɗayan 'ya'yan itace ne da aka yayyanka, ɗayan plate ɗin kuma naman rago ne da kuma hanta. Ta ajiye tana faɗin, Rayyana ke da na ce ki ci abinci tun ɗazu ashe ba ki ci ba sai yanzu da na fito na ga komai inda na bar shi. Rayyana ta ce yanzu dama zan tashi idan na gama sallah. To ai kin gama sallar, tashi mu je ki ci abinci a gaban idona, don na fahimci halinki ba kya son cin abinci. Bayan da Rayyana ta iya, ta tashi tana linke sallaya haɗe da ɗan guntun murmushi a fuskarta, don dai ita gaskiya tana jin daɗin yadda inna ke kula da ita. Falo suka je, inna ta kunna musu kallo. Rayyana na cin abinci suna kallon su cike da nishaɗi. Washe gari ranar ta kasance ranar Asabar.
Rayyana ta yi shirin ta tsaf na zuwa Islamiyya da hijabinta sky blue har ƙasa na Islamiyya, ta saka safarta kalar hijabinta, ta ɗauko niƙab ta ɗora, bata dai sake shi a fuskarta ba, ta ɗauko jakarta ta Islamiyya ta riƙe a hannu, sannan ta nufi ɗakin Inna ta mata sai ta dawo. Inna ta ce a dawo lafiya albarka. Fuskarta wasai ta fito ɗakin, ta saka takalmi ta rufe fuskarta da niƙab sannan ta fita. Da ƙafa take zuwa makarantar don babu wani nisa daga gidan. Can saman layi ne, yawancin duk gidajen masu da shi ne a layin, don haka layin is very silent. Yau ma kamar kullum zaune ta gansa gaban kantamemen gate ɗin gidan as usual, sai dai yau ba shi ɗaya bane, shi da wani ne. Binta yayi da kallo kamar ko da yaushe, ta wuce su da sauri tana harhaɗewa. Ta rasa dalilin wannan kallon na mutumin nan da take gani kullum za ta makaranta. Sai dai fuskarta a rufe yake, ko da yaushe tsaki ta ja tana tunanin ƙila hanya kawai za ta canja don a rayuwarta ta tsani kallo. A nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.